الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da kuma fatan ayi sallah lafiya dukkanin musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana ibadar mu gaba ɗaya da mun kai a cikin wannan wata da shuɗi na Ramadan, ya gafarta mana kurakuran mu. Allah ya sa muna da cikin wanda yantar da su daga barin wuta zuwa aljanna. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala har kullum ya farfaɗo mana da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya zama mu lafiya. Fitina da ainihin tsokana da tashin hankali Allah shi kawar da su daga cikin wannan ƙasar ta mu ta Nijar. A yan uwan musulmi, abin da yau nake so in yi nasiha a kansa, ina son in yi nasiha a kan ainihin wato 'ya'yanmu, musamman 'ya'yanmu les étudiants. Je voudrais lancer un appel a nos étudiants. Ina son in yi musamman kira zuwa ga ainihin ɗalibanmu na ilimi, musamman da yake ilimi ga shi ne ya taɓarɓare, ba ilimin ainihin wato rayuwar duniya, ba ilimi na addini ga wa'annan matasa da muke gani masu yawan tashe-tashen bushe-bushe, kwana biyu kwana uku a ce a zo a bushe lakwalkin ne 'ya'yan musulmi. Wani bawan Allah talaka ne, yana ƙoƙari yadda zai faɗi tashi ya samu ya biya san maɗansa lakwal, ya je ya lakwal, amma abin bakin ciki a ce yaran nan kwana biyu kwana uku an zo an aje preavis de grève, an zo an aje kwana biyu kwana uku preavis, kwana biyu kwana uku preavis de grève. Yanzu wannan a ina zai kai mu saboda Allah? Yanzu wannan hatta da a ce lakwalkin ne prive masu zaman kansu, wanda 'ya'yan talakawa ne anan mafi yawansu, iyayen suke biya san musu kuɗin karatun, a ce a washi gari a ce 'yan lakwal wa'yansu sha wa'yanda ba lakwalkin suke ba, wanda daga cikinsu akwai wa'yansu bak ko da tsinta shi a ƙasa za a cince su, wallahi ba za su cince shi ba, saboda ba su da ilimi, babu karatu a gare su. Yanzu a ce wannan yara ana gani, shugabannin ƙasanmu kuna gani a baya wannan yara dama a hana mai 'ya'yan talakawa ekolkin ne na ainihin public a zo ecole prive kuma a hana musu karatu. Kuna gani, ku ne Allah ya ba wallahi haƙƙi, ku ne kuke da ainihin ikon hanawa, ko an so ko ba a so ba a hannu, kuke da ikon tilasta ma wanda ya ƙi ya bi doka, ko ya so ko bai so ba ya bi ta. Amma kuna gani wa'annan 'ya'yan lakwal kamar dai su kaɗai ne 'yan Nijar, kamar sun yi kowa zama 'yan Nijar ne, ko kuma gwamnati tsoronsu ne take yi. Mu ba tsoronsu muke ba, 'ya'yanmu ne wallahi, ba ma aihuwa 'ya'yanmu kuma zai tsoronsu. Abinda muke tura muku saƙo, hukumanmu haƙololuwa, wa'annan yara 'yan lakwal HDM marasa kumya wanda ba lakwal suke ba, kwana biyu kwana uku suna biyan lakwal suna ajiye previkinsu da grave. Wannan ba karatu suke su, babu alama a samu ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu, sai dai ƙasar tamu ta waye gari ita ce baya wajen ilimi. To wallahi ku ɗauki matakai a gare su, idan muku ɗauka musu mataki ba, wallahi talakawa in suka holku, wallahi talakawa za su ɗauka musu mataki. Talaka bai wahala ya je ya nemo kuɗi, yana haɗu tashi a biya san maɗansa karatu dai ya zama wani abu, a ce wani shege shaidani ɗan iskan da ba lakwal ta kai shi ba, shi wani SJ ne na 'yan lakwal da abun da ya kama da haka, a ce ana biyan lakwal ana bushewa, ana bushe. Yanzu gashi tun cikin kusan ƙarshen Ramadan nan suke ta bushewa, yanzu kuma gashi an bushe. Yanzu saboda Allah, yanzu hukumarmu kuna gani, ko dai wa'insu ɓartocin malamai da ba su san Allah ba suna ganin ba za a yi ma hukuma wa'azi daga nesa ba, wa'insu ɓartocin malamai 'yan sarrai. To mu wallahi ba za mu gushe muna muku nasiha daga nesa. Allah ya san da ni ga muke muku nasiha domin a gudu tare ne a tsira tare, don a gyara ne. Amma wa'ancan malamai 'yan a cikare babbaka muna kallon su yanzu, wace hanya za su bi zo shi mu hukumar mu nasiha bisa ga wasu abubuwan da kamata a gyara zamantakayya, a gyara ta al'umma. Mu wallahi hakuri sai kun ji mu daga nesa. Kowanne ɓartocin malamai ba sa so, kowanne 'yan sauran malamai ba sa so, sai kun ji mu daga nesa. Hukumar mu muna muku nasiha wanda ya daddace da mu da ku, mu gudu tare, mu ainihin wato tsira tare. Gyara kayanka ba zagi bane, gyara kayanka bai zama samke maraba ba. Wanda ce ma gyara kayanka bai zama kamar da ce ka sarke maraba ko in kwace maka. Ai malami, abinda malamai suke a nan duniyar nan gaba ɗaya gyara kayanka ne. kuma wallahi shugaban ƙasa bai yi ainihin malami wanda yake tsakanin shi da Allah bai yi son al'umma ba.
in dai malami tsakanin shi da Allah yake kiran bayan Allah ba yana kira zuwa ga kansa bane wallahi shugaban kasa bai yi san al'umma ba shugaban kasa yana son al'umma ta zama zaman lafiya saboda ya samu ya jagorancin ne ya kare lokacin islami lafiya cikin natsuwa shi ko malami yana son a samu zaman lafiya a cikin al'umma saboda a zo a bauta ma Allah subhanahu wataala cikin natsuwa a karanta alqur'ani cikin natsuwa ai sallah cikin natsuwa a zamna komai ai hulɗa ta musulunci cikin natsuwa ashe malami yafi kowa son a zamna lafiya amma malaman nan a cikin riba babbaka wanda suke cewa ba a muku nasiha daga nesa wallahi ba masoyan ku ne ba makaryata ne ba mu ga wanda daga cin su takanas ta Kano takanas ta Kano wajen shugaban ƙasar mu bayan mai nasiha makaryata sai a zamna bayan Allah suna so ake abin nan a gyara musu inda ba su yi daidai ba na tabbatar da wannan wa'iz da nake wallahi shugabanninmu suna suna samun fa'ida mai yawa a dalilin wannan wa'azi ba zagi ba tsokana ba cin mutunci gyara kayanka ne amma kai daga koma gan kana ganin bai dace ba a yi musu bayan alqur'ani ya magana ya tafi zakir inda fa'ati dhikra innama tunzir man ittaba adh-dhikra innama tunzir man yakhshawna rabbahum wa aqama as-salat ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسي أما كي كاجا كاتي السلف wato ina gani wancan ƴaƴan salfu ne su wa'annan malaman ta ba ya muku nasiha diyan sahabbai ne ba ya muku wa'iz daga nesa diyan sahabbai ne saboda sun kira kansu salafiyun su ko salfu shine sahabbai diyan sahabbai ne saboda duk inda sahabbai sun kasa kafa suka doke nan suke sawa kaga rayuwarsu da ka kalli rayuwar sahaba ƙaryar banza ƙaryar yohi saboda ka wajibi ne a gare ku ya ku hukumar muku doki mataki a kawai nan yare ƴaƴanmu ne ba su yi ƙarfinmu ba ɗan lakwal bai kowa ba duk Nijeriya ne ɗan lakwal Nijeriya ne kamar in suna da ƙoƙari a ba su makamai su taimana su ta wajen daga ga bayan Allah nan ƴaƴanmu da suka zo ana kakkashe su sojojinmu jami'an tsaronmu shi ɗan lakwal wahiyo ya ta yi hito mana a bashi bindiga a tura shi ma san formation ko formation ba a bashi bindiga a shi ta yi ba ka ce kai namiji kake ba balle yara iyaye suna biya sun musu kuɗi privé des écoles privées wanda iyaye suke biya sun musu kuɗin karatu a ce kwana biyu kwana uku préavis kwana biyu kwana uku préavis de grève ça c'est quoi ça menene quelle l'importance de préavis de grève ina son ji menene quelle l'importance de préavis de grève menene fa'idar wannan ainihin grève kin da ake na lakwal wace fa'ida kuke samu ku ƴan lakwal yanzu kun ga abin da ke faruwa ku saboda iskanci wa'anne ƴan lakwal gwamnati ta kyale su a sun ga dama yanzu jiya kusa suka ta yi abin nan kowa ya san ekwal bana Ibadur Rahman lakwal ce mai zaman kanta privé ce kuma suna da ƙa'idar dokokin da an nasu ba ka zuwa kai ɗan lakwal ka bushe musu lafikinsu a wannan shaidannin yara suka tashi takarar ta Kano suka zo da ƙari suka shiga cikin abanan cikin Ibadur Rahman mushannin da director kin da surveillance suna ba su magana suka shiga har sun ka dore kishin yara a cikin lakwal fa a nan garin tafa ne fa na yi hira da surveillance kin na Ibadur Rahman ustaz Ibrahim yake gaya mini ko da ni kira shi malam ga manan komisariya yaran ga su an kamo su ga su wanda sun ka ƴan lakwal kin da sun ka zo suka yi kishin ɗaliban suka yi kishin su suna nan ga sun kwana a ruhe su yace muka ce yaran su suke labikinmu suke cikin masallaci kowa ya san Ibadur Rahman lakwalci wadda take da ainihin education vrai education malaman makaranta ne son da vrais educateur malaman tarbiyya ne a mazansu da matansu a ce wani in ban da iskanci da shashanci yara an sa su cikin masallaci ku zo ku tarda cikin masallaci kuna kishin yara su kuma mushannin suka ce to tun da haka ne suka ba da dama ga nasu ilab cewa kawai su masu kusa sawo musu to kuna gani don Allah in haka tana faruwa suna ta haya lakwal a ce lakwal bien clôturé ku diba Ibadur Rahman te katange take ko kamar wannan lakwal tamu a ce lakwal an kewaye ta an katange ta a ce din iskanci kun zo wajen ku yi suple har da ta kuwa katanga da ƙari forceman ku shigo yanzu ba Allah gwamnati in ba ta tsawata irin wannan menene ba zai abku ba wallahi komai na abkuwa dan ba za mu yarda da wannan wulakanci ba ku sani ayin lakwal ku ƴaƴan mu kuke kuma san kowa wallahi kuma san dan kowa in kana ta kama ke ayin lakwal kuna da yawa to mutanen garin wallahi su yi kuya ninki bi ninki in an samu ɗan lakwal guda biyu cikin gidan sai an samu tun 20 wanda ba ƴan lakwal bane ko kuma sun yi lakwal sun kare
ku sani mutanen gari sun yi koyawa wallahi ninkin bininki in kun ka ce iskanci za ku rika yi forsiman ku rika fada les écoles privées da ƙari kuna shiga makarantun nan da iyayen su ku ɗauka ɗaunin biyan ma ɗayansu kuɗin to babu shakka za ku ga abin da bai dace wallahi dole gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan fitina wallahi ba mu yarda da wannan wulaƙanci kun zo kuna wulaƙantar da école publique sannan ku biyo des écoles privées ku ce kuna biya dole ku zai ku bushe a daina lakwal to me ya ci gaba wannan me ya ci gaba saboda Allah wani ɗan lakwal ba komai illa ɗan iska kawai wallahi ɗan iska ne sha ne kawai ɗan iska tatattu wanda ba lakwal su gaba turancin ma babu kaga ɗan lakwal kana mai faranshi na maka hausa ina turancin ku diba gani ko ba su san muhimmancin ba sa respecting même les lieux nobles dignes d'être respectés comme les mosquées ba sa ainihin ladabi su yi da'a ga wurare masu daraja masu karama da Allah subhanahu wataala karrama su kamar masallaci saboda Allah wanda shiga masallaci kamo yare shi da hidda su a ibadur rahman ka sai ya kai tatacin da iska dan kun zo kun aje private geographic ku kuna abun nan suple har ku shiga cikin lakkol kuma kulocire katangaggan lakkol kuma mutanen suna da ka'idar su suna da ka'ida ba za ku zo ku bushe su ba su ɗauki wannan shashanci ba su karatu ne ake yara karatu ne suke kuma kowa ya san ibadar rahmani masha Allah yaran da suke karatu a ibadar rahmani ba kamar sauran ainihin